wannan ban Allah. Ya kai ban Allah me ka kake jin shi ne su? Wannan gayan Allah ya sama ƙara wa Let's go up like my suicide doors. You know I'm a boss, so chilling is a must. Gamoto tika la kala, what's my senior dog? It's blazing the beat, baby. Wamba. Atuba. I wonder. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji, ban gani in fashi. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji. I'm trying to reach her, I'm trying to teach her, but she said she don't wanna learn, she wants to bleach her.